kai jawa kai jawa na rantsi da Allah ina karba mummunan tarewa nake ina tarewa fa Allah ina tarewa kai sata ma zan ji anya din sai dai wallahi ina tarewa ni daga hawan Buhari zuwa saukan sa har hawan Tinubu wallahi dubban mummunci fa duk tarewa nake amma dai bara dai mu ga ga har hawan Tinubun ba wanda kowanne karba ne ban gwadan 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 ma Buhari ana tirbin ka ai wannan kwata kwata ne ga kwata kwata ke